ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Me zan gani? Me? Yana gidan buki yini. Na sa ka gaishe ni ne? Neman gaisuwa nake? Ko ta nema ina neman gaisuwa? Ke, tuso ki. Kai, waye baka damar ka zo kofar nan gidan? Me unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce? To jagaba, ni jagaba ina da tsari barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo kofar gidana ba. Mu muna da tsari. Kai barin gaya ma tuntuni muna da tsari mu. Wanda muka gani a iyaye da kakanni. In mutum da gaske yake yana son yarka zai zo ya sallama da kai ko kuma iyayensa su sallama sannan in ba da dama. Kuma ba san ka mama nake yi ba kwata-kwata ma ni. Ya kuma ballo wani ruwa. Gaba ɗaya ni ban ga abin da zan so ka ba. Ba na son talaka. Na fi son ga mutum ya zo da mota. Ko mai hannu da shuni nake so. Kai barin gaya maka ni da ka ganna nan daidai gwargwado ina da ilimi. Ni za gaya Allah? Na fi ka sanin Allah. Lillahi wahidil qahar. Tun bana duniya na san Allah barin gaya ma. Ni da nake dan baiwa ma ranar suna na ma na sani in baka sani rashin sani ya fi dare duhu. Mandiri aka rika kadan ana Musa kallama ayar Allah dumudumin kan zaka ga mun abin nan fice zo kai nan rashin mutunci zaka yi mun wani bayanin abin nan a waye nake da ka ganni nan ba inda ban zagaya yawon duniya ba da ka ganni nan duk inda ake wata gwagwarmaya ba inda ban shiga ba dan na koyi yadda ake bariki amma ba barikin ne ba na shiga cikin yan barikin don in gano rayuwa aikin banza in gaya ma gaskiya ni na fi son mai hali wanda zai ban duk mutumin da ba zai ban ba na san sa wanda zai ban shi nake so ha a waye nake sarai zuciyata ta riga ta mutu ni dai a ban yauwa ba iya neman kuɗi zan ba kai ku tayi daga kofar nan gida ba na ce ku daina zaman mun a kofar gida ba na ƙara ganin yaro ya zauna mun a kofar gida sai na kashe yaro ya kuma ballo wani ruwa uku na sa a nan unguwar na kashe ɗaya hajjin jiri na take